ni yanzu yaro na ai me aka ce ba sa'an davido bane yaro na wanda nake koya mu waka ko wanda muke waka tare yaro na ba sa'an davido bane. Me ya faru ne kai da davido nan ba gaskiya ya faɗa bane cewa an yi kidnapping waɗannan yara? Ina kai kuma ina cewa ba haka ba, kamar ka karyata abin da yake a zahiri kenan. Kana yin magana ka ba da amsa, ba gaskiya ya faɗa ba. Abin da ya faɗa ya kamata ba a kwashe yaran ba? Ba a kwashe yara ba. Ai babu wanda, ai na ce maka babu wanda ya isa ya ce me aka ce ba a fama da matsalar tsaro. Amma akwai abin da ake dubawa. Me aka ce yarkan an sake ta, yarka in an sake ta baka so a sani. Yarka ta gidanka kenan, wannan iya gidanka kenan. Bari a ce sirrin matarka ne, ka gane zanin matarka ne kwanci. Ka gane bari a ce kai ne wannan kai kwanci, baka so a sani. Ka gane bare kuma uwar uba, ka gane Najeriya ka dauka ka je kana mana terere. Ai in ka ce wannan daidai ne, ni wallahi na wataƙila abin ne ya zama kamar cin kwan makaho misali, yaƙi karewa. Cin kwan makaho, ka gane ai me aka ce abin da ya laluba shi zai ci. Ka fuskance ni? In ka ji kallon ka bala'i kai kallon ka. Ai na faɗa, na ce da davido da duk masu irin tunanin shi dabbobi ne. Me yasa abin naka yayi tsauri da yawa? Haka ake cewa yayi tsauri. Shi ma wannan abin da yayi tsauri ne. Kuma ba wai ya davido ba. Yawanci wannan counter threat din me yake cewa in social media dan an ce ban iya faɗan content creator ba ko? Content creators. Content. Yawa yawanci content creator namu. Ka gane? Su suke assasa wannan me aka kidnapping din. Su ne promoting din yankin kidnapping. Su suke tallata musu. Ita matsalar tsaron babu ita ne. Yanzu fa na ce maka ni na isa in ce maka wannan tsaro ne. Ni da ka dauki mahaifiyata. To shi ma abin da ya faɗa kenan. Abin da aka yi magana duk hayaniyar da muke anan muke. Ita rigima cikin gida a cikin gidakinta. Yanzu na baka misali na ce maka yakkan aka sako a cikin gidanka. Baka su makocin ka sun an sako ta. Ka gane? Ina kuma da akai abin gidan rediyo. Ba ka tunanin shi ne yana neman ɗauki ne daga duniya. To wani ɗauki yanzu ɗaukin wanda suke neman wanda zaka je gurin su neman ɗaukin su ma neman ɗauki suke yi. Wanda suke cikin yaƙi yanzu su zaka je ka taimaka maka to su kare kansu mana. Su fa ake yaƙi da su yanzu suna cewa za a yi sulhu. Su ne ake yaƙi da su yanzu, ka je America nan yaƙi ake yi da ita tana cewa a zo a yi sulhu. Kai kuma ka to ana taimaka maka. Duniyar social media ta ɗauka cewa ya ce kai kamar jahili ne kai a yadda ya faɗa. Wataƙila ni kai min afuwa da kawo wannan. Kar ka damu wannan magana. Ai wannan magana ba wai da bidiyo bane kawai ke faɗa. Shi kamar yana batun da a ce shi yana Kirista. Yaren Turanci. To yaren Turanci shine ilimi. Yanzu akwai dan China da bai iya koyi ba, shi China ya iya. Yanzu akwai dan Germany da bai iya koyi ba yaran su. Akwai dan France wanda bai san komai ba, wannan yaran ya sani. To wanda yake Koriya shi mai aka ta bai ma san da ake turanci ba. In dai ba wani abu ya kama shi ce zai je wani guri ba, sai a zauna a koya masa ko kuma ya je a ce a masa wataƙila da ka mai martani da turancin duk da ba a shiga wannan. To me amfani ni ga yarena da na iya in je dauki yaran wani in ce zan maka magana. Ai ko da na iya turancin cewa zan afa me aka ce an turancin aka a fassara min da Hausa ni mai da Hausa. Ka fuskance turanci in nace zan iya in nace zan koyi turanci me aka ce kai kaji dai wanda ya je koyar mun ci ya waka. Kai kuma ga mai iya turanci. Ban damu da shi, ba layi na bane ni. Kamar sani abin da ya dame ni. Mun ji masu kare ka sun ce in wannan ne tuni ka wuce gurin kawai baka ga dama bane. Karatu ne. Shi mai aka ce shi magana ilimi, ina ga shi bai san mai ilimi ba. Dan ba za ka hada da kazami da mai tsafta ba. Ni karatun Qur'ani nake yi. Shi kuma kina yana tunanin mai aka ce wanda suka bashi labari. Dan na san wannan ina ga rubuta masa akai. Ka gane ni ban yi makarantar boko nake ba. Amma kila ba su ga mai ni na Islamiya ba. Kuma ba su ga mai muhimmancin Islamiya ba. Ka gane? Islamiyya gaba take da boko, o boko ce. Ka gane? Dan mu yanzu in aka ce in muka fito za a ce akwai kolawa akwai molawa. Molawa sune jahilai mu a can. Ka gane? Har ka tsaro ba na media bane. To yanzu mu dawo kan shi davido ya ake ciki yanzu. Abinda ake ciki da davido ina so in ƙara gaya masa. Kamata ya je ya roki in Najeriya su yafe masa. Da yemi. Da wannan gangacin da ya mana. Saboda mu duk mai hankali ya tsaya ya natsu, ni ba magana wai kaza ba wani adawa, jam'iyyar ka daban jam'iyyar ta daban, ba yanda zan sa kaza ba abin da nake so, babu yadda zaka sa ni kuma za abin da nake so, ba lalle bane daman cewa aka demokradiya. To saboda haka yazo ya roki yan Najeriya yafiya, dan ni da yayana ba mu yafe masa ba. Ya tozarta uwan mu, ya tozarta uwan iyayen mu. Wannan kuma ina da right, kamar yanda yake da right ya je ya dauki wannan abin ya yawo kai shi, ya dabbance shi, to ni ma ina da wannan right din na in ce ni ma abin da aka mana da ni da iyalina da ƴaƴana da ƴan uwana ba mu yafe ba. Dan da na ce zan kai ƙara. Cewa aka in yi haƙuri. Ka gane saboda ana cewa kaza kishin arewa shine promoting yan ta'adda.
ma'ana yanzu shi ya ce ya rufe shafin magana da kai ma haka a'a to ni da mai yarona da shi ai ba din yaunan ganganci ba da mai hadan ne me aka ce me hadin ya sunan su a kai ma mawaki ne shi ma mawaki ne me hadin buri da gada a kai mawaki shi mawaki wannan da kuma yan Najeriya ai wakar daban take ai yanzu kai ni yanzu yaro na ai me aka ce ba sa an davido bane yaro na wanda nake koya mu waka ko wanda muke waka tare yaro na ba sa an davido bane ɗaukakan nan tashi a duniya ai ɗaukaka Allah nake kawo ta daban amma yi mana bayani me kake nufi da ɗaukakan nan daban take ka fuskance ni baiwa Allah ke yin ta daban in Allah ya maka ɗaukaka akwai wanda shi me aka ce mai gidan biredi ne aka ce an rufe gidan biredi saboda corona kawai sai ɗauki wayar shi ya hoto haka sai ya haka sai ya tura ya fi kowa follow yanzu a duniya a Twitter ko baka san wannan ba to ɗaukaka kenan amma iya waka ai kai ka san ba wani bane ai sa'an me aka ce yaron yaro na ai da da kama ba baiti bin da zaka maimaitawa ni da yanzu sai wani da waka siyasa sai yi baiti 100 a waka siyasa sai yi minti 40 a waka minti 3 ita zaka ce kamun wannan abu ni ina magana ne akan mu muna magana Najeriya ne sana'ar shi ce daga bangaren ka kai wani suka wani zagi ba ya dada ka da kasa ba a'a ba wai ba da kasa bane ai wanda zai zage ka ga ya isa zage ka ai shi ma da yayi kai ka taba jin na maima da wani dan social media mai aka ce martani shi ma ya kai ya kawo ne ai shi figa shi ta kai ka gani Allah ya dauka shi tudu me aka tattu a sama bai kamata ya tura ta kasan mu ba ya amfani da wannan bayar da Allah ya masa kuma a Najeriya Allah ya masa a Najeriya Allah ya uwa shi a Najeriya Allah ya uwa shi a Najeriya Allah ya sa aka same shi kuma ya tozarta wannan uwar tashi ai dalilin magana kenan ba wai nayi dan ya ka ta saboda wannan abu ni ma na gode ya mala